Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta gaskiya 24 TV. A yau mun ga muku cikin gidajen wasu daga cikin jaruman Kano. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Wato gidan Naziru sarkin waka. A kalli kayan za ka gani babu irin amaren nan ne wanda ake cewa ‘ya'yan mama da baba su ake ƙarƙarewa a na dame ku a buɗe ko mai canza waje ko ku ce kayan ƙarami ga abubuwa san kai ma dai in ka auri yarinya ta zo ma da wannan gadon ka san da gidan waye ayya Allah wannan sai na kai ta gida ni ma ta ce daidai ni lissafi ne fa alaji in ka nemi kuɗi amma sarakunan manya-manya ba na irin ɗan na shan tidin nan ne ko na harka ce ya harka alaji amma ko aure kai aka ce an ka amarya kana shigowa ka ganta da wannan to ka san auren irin mutu kara wannan ne wanda zai daɗe ba zai yi ba nan kaɗan kuka gani idan na koma inda na baro a ga lissafi ne iya lissafi kuma abin da zai ba ka mamaki akwai sauki ba akwai sauki na tsara zan ji daɗin su wannan za su irin zamani kada in cika ku da kai a zo wata kiliya aha sai da kuɗi ake rayuwa wallahi diyar da za a yi da kai kai kuɗi amma ga tabbatar dai halak ɗin da kake ci duk yadda za ka karo ko kuɗi kaji saki ana roƙon kuɗi ka roƙi karatu kawai ka roƙi kuɗin ka roƙi karatu za ka fi jin daɗin duniya kada in ka zo ta gida ka ga wannan kujerar to ba daɗewa za ka yi kawai ka zo ne a magana da kai ka tashi ka tafi ka ganta ba mata a zauna a daɗewa jeru ne na isa malam da gadaje na isa da kayan fitins kala-kala kayan supreme suwaye in ka kalla a daji lissafi ne dai kawai Cikin gidan Nuhu Abdullahi. Cikin gidan jaruma Hadiza Gabon.
mai zango. Assalamu alaikum.